Group sahabe Umar, group sahabe Umar, group sahabe Umar. Sahabin namu ne, sahabe Umar, ɗan Nijar ɗin nan namu ne. Mai waƙa namu ne, mai waƙa namu ne, ɗan Nijar ɗin nan namu ne. A gaida kai, yau na zo don in gaida kai. Gaida kai, dan dai kayo mini ƙoƙari, dole in je in gaida kai. Gaida kai, admin yau ni zan gaida ku. Gaida ku, dan dai kun yo mini ƙoƙari, dole in je in gaida ku. Lokumanin dai, Lokuman yau na zo gaida kai, kai ma kayo mini ƙoƙari. Kana can a Senegal, dole in je in gaida kai. Gaida kai, kai ma kayo mini ƙoƙari. Ƙoƙari. Binta dai, Binta ke ma zan gaida ke ma kin yo mini ƙoƙari. Ƙoƙari. A gaida ke, kina can Algeria. Kina ƙasar Algeria, dole in je in gaida ke. Muhammadu, yau gani ga Muhammadu, yau na zo in zan gaida kai, kai ma kayo mini ƙoƙari. Muhammadu, kana can a Ghana ne, kai na zo don in gaida kai. Gaida kai, Sani yau na zo gaida kai, kai ma kayo mini ƙoƙari. A gaida kai, ɗan Sabtu yau na gaida kai, kai ma kayo mini ƙoƙari. A gaida ku, gare ma yau na gaida kai, gare ma kayo ƙoƙari. Ƙoƙari, Fatu, gare ma a gaida ke ma kin yo mini ƙoƙari. Gaida ke, Fatu, a gaida ke, Fatu, gare ma a gaida ke. Sani Kiriko, a gaida kai, kai ma kayo mini ƙoƙari. Ƙoƙari. Group ɗin namu ne, group ɗin namu ne, group ta sahabe Umar namu ne. Group ɗin namu ne, ni ne naku Wariyal Harun. Wariyal Harun. Group sahabe Umar, group sahabe Umar ɗin nan dai namu ne. Namu ne, ni dai na ce namu ne.